idan ka zo ka wuce ta garken dabobi fa na ba haka kalbuha sai karan da ke gadin wannan dabobin sai ma haushi aw mana aka min al-ubur ko ya hana ka wuce ma tasna'u me zaka yi qala sai ce ukabiduhu wa rudduhu jahad yace zan yi fada da shi in mai da shi da karfi na iya karfi na zan mai da shi qala sai ce masa hadha yaqulu alayka wannan zai baka wahala zaka yi ta daukan lokaci ne yace walakin ista'in bi sahibil ganam Hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. Wani daga cikin magabata annahu qala li tilmizihi yake faɗa wa ɗalibansa yake cewa ma tasnau bi shaytan idza sawwala laka al khataya wayya kake yi da shaytan idan ya kawata ma wani abu wanda yake mara kyau qala sai ce ujahiduhu ina faɗa da shi ne ni da zuciyata qala fa in ada yace to in kuma ya dawo fa qala ujahidu yace sai ƙara fada da shi qala fa in ada yace in kuma ya dawo fa qala ujahidu yace sai ƙara fada da shi qala hada ya tulu wannan malamin sai ce masa to ai wannan zaka dauki lokaci mai tsawo kana fama kenan sai ce ara'aita in mararta bi ganami yanzu ba ni labari yaya kake gani idan ka zo ka wuce ta garken dabobi fa na ba haka kalbuha sai karan da ke gadin wannan dabobin sai ma haushi aw mana aka min al-ubur ko ya hana ka wuce ma tasna'u me zaka yi qala sai ce ukabiduhu wa rudduhu jahad yace zan yi fada da shi in mai da shi da karfi na iya karfi na zan mai da shi qala sai ce masa hadha yaqulu alayka wannan zai baka wahala zaka yi ta daukan lokaci ne yace walakin ista'in bi sahibil ganam amma abin da zaka yi mafi sauki kau ka nemi taimakon mai dabobin nan domin karan nan ya saba da mai dabobin haka mai dabobin zai ce masa mi kai karka zai tsawatar masa duk wani mai kare ya saba da karansa to shine yace ya kuppu anka kaga wannan sai kame wannan karen daga gare ka to wa'alam to kaga kenan sai da mutum kenan sai idan kana so iblis shi baya tafiya yasa Allah ya siffanta shi da cewa shi al-khannas ne mai yawan buya ne yanzu nan zai zo yanzu nan zai tafi da an kirawo sallah zai gudu amma kuna gama kiran sallah zai dawo ana fara iqama zai gudu ana gama iqama zai dawo haka yake shi dama yana kamar da Abdullahi dan Abbas ce yana zuwa kan zuciya ne ya tsaya ana ambatan Allah sai ya gudu kana gafala kana gamawa ma sai ya ƙara dawowa to shi haka yake kuma ba zai taɓa rabuwa da kai ba a haka yake to shi yasa ka kira shi tunda kullum yana tare da kai me za ka iya kare kanka daga gare shi ka nemi tsarin mai shedan nan kawai shedan nan nawaye na Allah ne to kawai ka nemi tsarin Allah kamar yanda wannan malamin ya buga wannan ɗalibin nashi misali da cewa ka nemi tsarin mai wannan mai garken nan mai karan nan ka wuce gurin kawai da ya masa tsawa zaka zo ka wuce babu wani abu da zai biyo baya to kaga wannan wata fa'ida ce da ke nuna cewa lallai iblis da yadda kake tunanin kana da wayo yasa wani malami yake cewa wato iblis ko dole ya halakar da mutane domin ya fi su dadewa a duniya ko ba ka bane ma aga wanda ya fi ka dadewa a duniya ya fi ka sanin me rayuwa da gwagwarmaya da makirce domin shi ku duba yayi zamani fa da aljanu wanda aka halakar da su ya koma ya zauna da mala'iku kuma ya dawo tun kakan mu annabi Adam shekaru aru har yanzu kuma yana nan kaga ya ga jiya ya ga yau ya ga masu imani ya ga 'yan duniya ko me kake ji da shi to iblis ya ga irin ku to kake nan ya za ka iya maganin shi da yake da ƙwarewa to kaga maganin kawai shine ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki sai ma maganin ilimi daga alkur'ani da sunna hanya ce ta gaskiya mai dorewa. SITV